warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa barkan ku da sake saduwa da Muhammad Shafi na mu. A kamar da kuke ga wannan shafi ya kasance shafi ne da yake kawo bidiyoyi a game da fasaha technology. Musamman muna kawo bidiyoyi a game da bayanan wayoyi saboda ƴan uwan mu su amfana. Amma kafin nan idan kai sabo ne a wannan shafi ka danna subscribe sannan ka latsa ƙaramar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zafin ɓura. Sannan za ka iya liking a wannan bidiyon domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma kai sharing ga ƴan uwanka domin su amfana. A kamar da kuke ga a bidiyon mu na yau a title ɗinmu mun ce za mu yi magana akan iPhone 6. So ku kasance da mu a wannan shafi insha Allah za ku ga abin da yake da akwai a game da wannan wayar na'ura na salula. Da farko dai ba tare da na ci gaba da surutu ba, wannan wayar ta fito ne daga kamfanin iPhone wato Apple. Kuma ita wannan wayar ta kasance gaskiya har a yanzu tana forming gaskiya ba laifi. Idan muka ita wannan wayar an gudanar da ita a September 9, 2014, wato kun ga yanzu ta kai kusan shekara kusan ina tunanin 7 ko 6 ne da gabata, amma har yanzu tana da wasu abubuwa wanda idan mutum yana so siya zai iya siyanta. Kamar da kuke ga wannan faɗin fuskanta ya kai 4.7 inches, wato ya kai inci 4.7, wanda wannan zai zama gaskiya ba laifi. Sannan akwai kyamara guda ɗaya a bayan ta wanda ƙarfinsa ya kai 8 megapixel, wanda shi ma zai baka dama ka ɗau hoto mai kyau. Sannan tana da selfie kyamara a gabanta wanda shi ma ya kai 1.2 megapixel. So gaskiya wannan shi ma ba laifi a waya dai wanda sa'alinta gaskiya duk take ce su. Sannan wannan wayan a ɓangaren security tana amfani da touch ID, wato touch ID kuma shine kaman fingerprint ko kuma mu ce dai abinan fingerprint scanner dai zamu ce. So tana amfani da shi wanda zaka sa hatsinka ya yi scanning sai ya cire mashi. Wannan tana da RAM wanda ya kai 1 gig RAM. So ba zan ce dai tana da RAM da yawa ba, amma 1 gig RAM ne. So hakan ba zai hana ka gudanar da aiki cikin sauri ba, saboda su ba sa amfani da ba sa running in background. Muka zo ɓangaren battery, wannan wayan tana da battery wanda ya kai 1810. Wanda zan ce shi ma dai ba battery ba ne wani babba, amma dai zai baka dama gudanar da ayyukanka ba tare da wani matsala. Sai abu na gaba shine in muka zo ɓangaren memory, wannan wayan memoryn ta ya kai ina ga tana da shi ita ma tana ba da storage option. So akwai 16 gig 64, sannan akwai 128 gig. So sai duk wanda mutum ya biyo shi na ba. A kalo kuma akwai golden, silver, space gray. Sannan version kuma akwai tana under iOS 8, wato a iPhone operating system tana version 8 kenan. Network kuma in muka zo ɓangaren network tana amfani da LTE kuma shine long time evolution, wanda shi ma yana nau'in 4G ne. So ita ma tana ɓangaren wannan. Sai abu na ƙarshe idan muka zo ɓangaren refresh rate shi kuma shine kamar sauran waya. So ita ma tana da 20Hz refresh rate, wanda shi ma gaskiya ba laifi, zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da tana shakewa ba. Anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi subscribing na channel ɗinmu, sannan ku yi liking a bidiyon nan saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku yi sharing ga ƴan uwanku domin su amfana.